To so kamar yadda kake gani, kamar yadda aka saba, zaka je ChatGPT ya kirkira maka hotonka. Kamar yadda kuke gani ga ChatGPT, idan ko kula ga hoton da ya kirkiro mu. To so na riga na sauke wannan hoton zuwa kan wayana. To shikenan, sannan na buƙaci sake bani prompt, sannan ga prompt din da ya bani. To a daidai nan gurin zan zo in copy na wannan prompt din da ya bani. To ina yin copy wannan prompt din, to sai na fita, sai in je Chrome, ina shiga Chrome to zai rubuta Dgen AI, gashi nan Dgen AI, kamar da kake gani na rubuta Dgen AI. Yawa, to shikenan gashi nan. To idan ya kawo ka nan gurin, gashi na saman nan da aka rubuta Dgen AI din nan ko, to nan zaka taba. Kana taba already, so zaka kalli ya shigo da kai nan gurin. To da zaran ya shigo da kai nan gurin, a daidai nan gurin ka kula, ya dauke afuwan barin din fita. Yawa, to a daidai nan gurin ka kula, kamar yadda kuke gani a daidai nan gurin yanda ya saka email din nan. To so idan kai baka da email, to zaka je kai sign up, sai ka daura email ɗinka, to zai shigo da kai nan gurin. Yana shigo da kai nan gurin, ga yanda aka rubuta plus din nan. To a daidai nan gashi an rubuta upload image. To wannan upload image din da ka danna haga ya kawo ka nan, to already sai ka je ka dauko wannan hoton da kare ka kira, gashi nan. To kana shiga, sai ka shiga da shi. Bayan ka shiga da shi already, gashi nan yana searching, gashi nan ya rubuta describe your video. Wato wannan prompt din da ChatGPT ya baka ne, sai ka zo ka paste din sa a nan gurin. Kana paste din sa a nan gurin, to so already ga wani abu kamar dan taurara nan, kawai sai ka taba haka. Kana taba haka already, so gashi nan ya tafi, gashi nan so ya fara maka creating din video ɗinka a daidai nan gurin. Kamar yadda kake gani, gashi nan to so kamar yadda kake gani, video na ya riga ya gama. To so bidiyon na ya riga ya gama a nan gurin, sai na zo na taba nan gurin. Ina taba nan gurin, to so yanda kuke gani ga wani dan alamun aro ya dan yi kasan nan, kawai sai ka danna kanta. Kana dannawa kanta, to so already kana sokar da bidiyon kenan akan wayanka. To so zai gama, idan ya gama bidiyon ka zai sauka wayanka, sai mu file din sa mu ga result din da muka samu. To so kamar da kuke gani bidiyon ya sauka akan wayan mu, gashi nan gurin zamu yi open haka. Muna yin open, to ga bidiyon mu ya riga ya kammala, bari mu ga me ya faru. To gashi nan sarki ya taya cikin ɓacin rai, ya yi magana. To so bidiyon mu ya riga ya kammala. To haka ake bidiyo da Dgen. Na gode.